PDP jam'iyyar ta PDP walin Bauchi zami sai kai wani kashe kishi walin Bauchi kamar ka fama da shi sai kai rari nake maka walin Bauchi labule asirin daka sai kai rimi a dangare walin Bauchi baba barka da kokari sai kai ko halin ka walin Bauchi kai shi abin ne sai kai fito ka wuce gaba walin Bauchi sannan kai zama ba sai kai ma ka ta jinkiri walin Bauchi san kai da kokari sai kai na saniyar su walin Bauchi ko ka tsallake sannan sama ya rake kasar nan kai za ka rike baban mu mun sallama kai ne rafa gardama in ka riga suka ce Allah shine jagoran kawalin Bauchi PDP shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai ɗan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai ɗan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai ɗan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba kama min in yi baituka sai kai kaɗai nake miƙawa al'amura duka sai babu tantama Allah kai ke ba da ɗaukaka PDP Ahmad Kasa sai yayi shugaban ƙasa PDP jam'iyya ta PDP gaskiya ce nufinsa ba ƙarya ba shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai ɗan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba ka daɗin salati ya Allah ga nurul huda mai cikar isa da kamalar nan baharu nada Ali sahabbai ne a salatin a jaddada tabi'i nama har ulama umma sun yi ƙoƙari kan addinin mu ba su kasa yin komai ba shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai ɗan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba yanzu gashi rana ta bullo da murmuci sai kai ka fito ka ja mu bi ka ƙasar nan ta gaci sai kai Ahmad Adamu Ma'azu babu cece kuce PDP mu kai zami dan za ka yi tausayi shugaban ƙasar Najeriya kai zami ba wani can ba gaba dai ka ja mu bi ka ba mai da fargaba taimako da san jama'a mun san ba a kai ka ba Najeriya idan kai mulki mun dace shugaba tun da kayan ƙuro mun san za mu samu tsaro a ƙasar Najeriya PDP za ka yi shugabanci babba shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai ka yi ɗan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba shugaban ƙasa ka fito mu tafi mun sallama sai ka yi Ahmad Adamu Ma'azu ne raba gardama adalin shugaba zai magance masu handama gwarzon Najeriya PDP jam'iyya 2023 Ahmad muke jira ba wani ba shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai ɗan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba na cikin tarnaki da hoton rago ka fitar da mu sai kai mun aminta da su daga baya kawai suka ba da mu rana na ga samu gashi ruwa na so ya wuce da mu a bar wani ce kuce lemar dai ita ce ku taho mu ba Ahmad Adamu Ma'azu shirinsa ba ƙarya ba ba mu ɗau gaibu ba mutumin kirki ake ɗorawa ya zama jagaba Ahmad Adamu Ma'azu ni dai
ban ga kamar sa ba, mai karfin arziki gari ya gada bakaki, dan takarar jam'iyyar PDP rigirgi baro ba. Shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai, dan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba. Mata ga mai gida jiya da gila a gaida ke sai kai, gimbiya sarautar mata ba misi da ke sai kai, hajiya Nabila Ahmad Nina yaba da ke gimbiyar mace a gaida babbar mace. Mata ga Alhaji Ahmad Ma'azu sannan ki babbar giwa. Shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai, dan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba. Hajiya Kubra Ahmad sai na jinjina sai kai, halin kwarai da rake a yanzu gashi ya bayyana. Kun taimako da san jama'a nan ba a ma magana, dole na risina na ƙaro jinjina. Mata ga Alhaji Ahmad Ma'azu sarauniya 'yar baiwa. Hajiya Aisha Ahmad sanni da ƙoƙari, ƙoƙarinki yana burge mataye iri-iri. Bakin hayaniya sannan ga ki da haƙuri, ƙauna jure da fi mai ƙoƙarin tallafi. Hajiya Aisha Adamu Ma'azu halinki ya zamo san kowa. Shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai, dan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba. A 'yan kusa da gaida masu karamci da tarbiya, Ahmad ga Ibrahim masu kyan aniya, Adam da Halima su sun gaji tarbiya. Badariya 'yar kuce, Sa'ida ta kuce, Bara'atu Baraka Hauwa tarbiyar ku ba ta wasa ce ba. Shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai, dan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba. Ga gaisuwa zan miƙa gun mai halin ƙwarai, Aliyu Adamu Ma'azu shi na sani sarai, san turakin namu jini da sarauta ne na ƙwarai, babu tantama kowa ya sallama. Aliyu Adamu Ma'azu halin kirki gare ka ba faɗin ƙarya ba. Na miƙo gaisuwa, dubu jirin mutum guda kake a gaida babban garkuwa. Na miƙa jinjina gare ka da kalmomi tamkar ruwa, wani gun mai gida hanyar mu ba ta da gargada. 2023 za mu bi Ahmad ba wani ba. Shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai, dan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba. Na gaida Ibrahim dan koshi ma namu ne sai kai, na dan kwaga kiɗa ga waka jagoran mu ne sai kai, sannan dan gaban goshin wali mai gidan mu ne. Ka ba da gudunmuwa san baka da damuwa, a cikin tafiya ta PDP walin Bauchi ka rike ba wani ba. Shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai, dan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba. Shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai, dan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba. Shugaban ƙasa Ahmad Adamu Ma'azu ne sai kai, dan takara a jam'iyyar PDP nufinsa ba ƙarya ba.